shi sabanka ne gidan zuwaira da tani da mai yawan bunka san kani nake annabi za a karbo wai dina jambarin ubangayya sallata dakta dallani sankara zabun mu dan isar mu aikin mu rabbana ya kare ka wai siyan tukunya shi za ya kwankwasa ya ji wanda ke da kunne shi za a yi wa batu ya ji wanda bai da kunne tilas ko bar shi ba ya ji sana roko dan wuce ka zaure inda zuwa da suka ban sako dan na gara sarin jin sun iya sokar babo suka ci na fadawa dan ladi babban sako dan su ya maimaita a kullum ba su daina ba jambaro ubangayya sallata dakta dan ladi sankara zabun mu dan isar mu aikin mu rabbana ya kare ka mujiya da rana ya wanto kun akwai jirba ko ga sun saye a gare siyo darba wallan tana dan nodo gani na yamfa ba ko cikin gari in yazo ba a mai darba sai mu kama dalladi dan kushi muke kauna jambarin ubangayya sallata dakta dalladi sankara zabun mu dan isar mu aikin mu rabbana ya kare ka ko cikin sa'annin saye fice gurin aiki dan ko mun gani mun auna mun kamai maki sapa kai abun akwai aiki dan ku sarauta aka mai a can gaban sarki dallato akai masa ban aminta bai barna jambarin ubangayya sallata dakta dallani sankara zabun mu dan isar mu aikin mu rabbana ya kare ka ga dubu jiran da tak kai mu gaida dallato jarimi ganin kawo moshin baba dallato sannatan mu mai ja mushi za ku ganshi ya zauki sa Allah ne kuma hakan ga ya kyautu kaga ka baro layin o o wasu yin fara jambarin ubangayya sallata dakta dallani sankara zabun mu dan isar mu aikin mu rabbana ya kare ka ni aiki da kirki dan ku duk suna karko dukkanin bukata mun bashi dan ya kai sako layire kwa yayi suli imar mu ta sako Allah ne na sankare yau gare ka nai roko san bugatar mujirawa kai muke kauna jambarin ubangayya sallata dakta dallani sankara zabun mu dan isar mu aikin mu rabbana ya kare ka
basa fahimtawa duk abin da zai yo sawun san ba za ya canza ba yayi mun gani bukatar sa ba za mu canza ba in ya ce da yo tsoro san ba za mu soma ba nan kwashe nake so ya fito har da ni kaina sasake wasu ko suna nan sanadin mu sun kabar aiki Allah di yazo yayi dankadi da su suka ke mun basu gun Allah shine bani sarki mun basu gun Allah za su gane sun farna suna hange dukkanin mutane sun bar su ba wanda yake sai muna bukai sai dai karnukan su yan barna jambaran ubangaiya sallata dakta dalla ne san karza bun dan isar mu aikin mu rabba da ya kare ka kai inda damuwa zabe muke ba za a yi ba ta dalla ta ara da kunyiyo da ci an kaba ta kan gaskiya batun ga hujja ci kai suwa ga dukan yankun giyan na tantance dukkanin su har kokin dalla ta suna kauna Allah di o malo chai na gaida ka rike mai gida dalla tu alabar kauna gabarin ina wani yoga ka bari na kuke da ku da dalla ka akwai gauna sambara ubangaiya sallata dakta dalla ne san karza bun dan isar mu aikin mu rabba da ya kare ka samudi arar gama gaisuwa na mi kowa sai ubal malama wa girma alƙarawa yarba salatu durma gaida kainawa an gaida maza Iliyas wakar ku na rerawa barje na kuke da ku da dalla ta akwai gauna jambaran ubangaiya sallata dakta dalla ne san karza bun dan isar mu aikin mu rabba da ya kare ka alhamdulillahi ga rabbi na yi godewa wanda yayi mai ƙarya yayi mai halin baiwa Iliyas ya Iliyas ni anan nake cewa salam sai wata rana zan yi dawowa kun rike mai gida dalla to alabar kauna jambaran